danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Bikinmu ne wannan, bikinmu ne ya haya mu ya zamo ango na Asiya. Da suna rabu mai kowa ko ina da halaba ne lama tsira gurin jaha da gaban da zai ceto na al'umma. Kasa alai sahabansa rabbana kasa zama yin karma wajen waka da na rera ya zama na sabo na cicilla koina. Yaya na sayyada sayyada ta yaya suna ya bulin zani direbobi na koke ga ubangidan tifa kure rami rago bai iya jan tifa ran da ya gwada sai an yi mai somi. Akwai fili akwai doki in kana musu dai ka gwada malam rabana. Ranar auren mu ce wannan kamar ya ganguwa da marta yaya muna yi mamurna da ka samu mata mayalin tsafta. Tana da ilimin boko harabin akwai mana bakinta sannan tarbiyya ta samu Asiya akwai girmama manya har da kankana. So ba da kayanku kar magulma ta so sam tsakaninku to abinda ba ka so ango ka faɗa wa amariyar ka ta roko ke ma duk abinda ba ka so to faɗansa shi zai sai ta zama ku laujero laujawa ya abinda ya kawo amarya lauja da na. Shawara na cin daji gaugawa ya sun zo ne a domin ki akwai jima ga mai saka warraka ta na yau nake miki sai yadda Hasiya amarya zan faɗan kikin dace da sunanki zubin ta sa zubin karfe Hasiya ya haya wallakun dace ta koyina. Yau dai bikinmu ne wannan, bikinmu ne ya haida mu ya zama ango na Asiya. Kayan amarya sannunku, kawa abokanan ango na gaishe ku. Iyayen amarya sannunku, iyayen ango ma gaishe ku. Iyayen amarya gaishe ku, iyayen ango ma duka sannunku. Matan yayi na ango musa kanku na gashe kududunku kawunan an gwasaninku kawunan amarya duka gaishe ku kana ango da na amarya dukkanin 'ya'yan ango a gaishe ku na Abuja a gaishe ku yawa ke bikin abanku kawunku yan Nasarawa a gaishe ku Anguwar Nuhu na gaishe ku an taura muna murna Asiya ya haya wallakun dace da koina.